Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala wani juma'a kenan da profesan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya gabatar game da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wato takawa a cikin watan Ramadana. Kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku domin ku samu takawa. Takawa ita ce babbar manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana azumi na watan Ramadan. Ubangiji kuma ya yi wasiya ga mutanen farko da na ƙarshe akan su samu takawa. Allah subhanahu wataala ya ce wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku, waɗanda muka ba su littafi, mun muku wasiya, mun musu wasiya akan cewa ku yi takawa. Takawa ita ce kiyaye dokar Allah. Mutum ya kiyaye dokar Allah, ya aikata abinda ubangiji ya umarce shi da ya aikata, ya kauce wa abinda ubangiji ya umarce shi da ya kauce masa, wato ya bar abinda Allah ya haramta masa, ya aikata abinda Allah ya wajabta masa. Wannan ita ce taqwa, kuma an kirawo ta da wannan suna taqwa saboda ita ce za ta zama shamaki tsakanin bawa da fadawa cikin fushin Allah, da fadawa cikin azabar Allah. Duk wanda zai aikata abinda Allah ya umarni da aikata shi, ya hannu daga abin da Allah ya umarni a bari, to wanda ya sa wa kansa shamaki tsakaninsa da fadawa cikin fushin Allah ko cikin azabar Allah. To azumin watan Ramadana da Allah subhanahu wataala ya farlanta ma wannan al'umma, babbar manufar yin haka shine samar da wannan takawar. Ba wai an farlanta mana azumi dan mu zauna da yunwa ba ci ba sha ba tsawon awanni, ba wai dan kawai a azabtar da mu da rashin ci da sha ba, a'a sai dan a saman mana da wannan takawar a cikin zuciyarmu. Azumi yana tare da abubuwa da dama waɗanda idan aka yi la'akari da su za a ga cewa suna jagoranci zuwa ga samun wannan takawa. Daga ciki, duk wanda yake azumi yana barin abin da Allah ya haramta masa na ci da sha tun daga lokacin da alfijir yake to har zuwa faduwar rana da niyyar bautar Allah. Yana yin haka ne don ya samu lada a wurin ubangijinsa. Kaga wannan ita ce taqwa. Sannan kuma azumi yana sanya wa mutum ya samu muraqaba a zuciyarsa. Wannan mataki ne babba daga cikin matakai da mu'minai suke kaiwa gare su, shine ka rika jin cewa Allah subhanahu wataala a koyaushe yana tsinkaye akan ka, yana ganin duk wani motsinka. Yayin da mutumin da yake azumi zai bar ci da sha duk da cewa zuciyarsa tana so, ya bar abin da Allah ya halatta masa a wasu lokuta amma ya haramta masa su a waɗannan awanni, tare da cewa kuma yana da ikon ya ɓoye, ya shiga cikin ɗaki ko ya shiga wani guri wato ya ɓoye, ya ci ko ya sha ba tare da wani ya gan shi ba, amma jin cewa Allah yana ganinsa, kuma idan ya yi zai fusata Ubangiji kuma zai haɗu da hukubar Allah subhanahu wataala, wannan za ta sa shi ya fasa yin haka. To kaga idan bawa ya dore akan wannan jin muraqaba a cikin dukkan al'amuransa, ya iya barin halal saboda Allah ya hana masa shi a cikin waɗannan awanni, kaga zai iya barin abin da yake haramun. Kuma duk sanda zai aikata haramun ma zai tuno cewa ai Ubangiji subhanahu wataala yana tare da shi. Lokacin kuma da yake aikata ibada, zai tsaya kyautata ibadarsa don ganin cewa Ubangiji yana ganinsa. To wannan ita ce martaba ta muraqaba, martaba ce ta ihsani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace an ta'budallaha ka'annaka tarah, ka bautawa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa shi yana ganin ka. To sannan azumi yakan sa bawa yawaita da'a ga Allah subhanahu wataala, ayyukan ibada, ayyukan bautar Allah, neman kusanci da Allah. Mukan yawaita irin waɗannan ayyuka a cikin watan Ramadan, wanda wannan wato ana yi mana training ne, ana horar da mu ne don mu dore akan haka, ba don ya zanto kawai a Ramadan za mu yi wannan ayyukan da'a ba, idan Ramadan ya wuce kuma shi kenan. A'a, ana so ne mu dore akan haka. Saboda haka za ka ga mai azumi yana yawaita salloli, qiyamul layli, karanta alqur'ani, sadaka da sauran ayyukan da'a ga Allah subhanahu wataala. To kaga aikin da'a kuma abubuwa ne waɗanda su ne suke tabbatar da cewa mutum mai takawa ne.
kamar yadda Allah subhanahu wataala ya zano su a cikin alqur'ani a suratul baqara laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah subhanahu wataala ya zano ayyuka waɗanda suke manya tsayar da sallah, ba da zakka, daukan dukiya ka bayar duk da kana santa ga mabukata, da cika alkawari da haƙuri. Ubangiji ya ce waɗannan masu irin waɗannan sifa su ne suka yi gaskiya a cikin abin da suka yi da'awa na imani, kuma su ne masu taqwa. Ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. To duk waɗannan ayyuka suna ƙarƙashin taqwa. Shi kuma azumi abin da yake so kai ka gare shi kenan, ka samu wannan taqwa din. Kaga kenan azumi yana horar da kai ne akan ayyukan kirki, ayyukan da za su kusanta ka ga Allah subhanahu wataala, ayyukan da za su nisanta ka daga shiga cikin fushin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma mai azumi lokacin da ya bar ci da sha yana takure hanyoyin shedan ne a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ash-shaytana yajri fi ibni adama majra ad-dam. Shedan yana gudana a jikin dan adam a magudanar jini. To yayin da mutum yake azumi, wannan magudanar za ta mammatsi. A wannan lokaci shedan ba zai samu sakat wajen ya shiga jikin mutum yayi masa waswasi har ya karkatar da shi daga hanyar Allah ba. Saboda haka kaga ashe saban Allahnsa zai yi karanci, sabawa ubangiji a lokacin zai yi karanci, saboda hanyoyin da shedan yake gudu a jikin dan adam an matse su. Sannan yana daga cikin abinda azumi yake tsara wa mutum shine yakan sa masu wadata su rika jin cewa ashe idan marashi yana cikin wannan yanayi ga yadda yake ji, rashin ci da sha ga irin yadda mutum yake ɗanɗana. Wannan ya sa musu tausayin waɗanda suke buƙatar a taimaka musu. Kaga nan ma akwai wata koyarwa ta musamman. Saboda haka azumi yana tattare da abubuwa da dama wanda yake koyar da ɗan adam yayin da ya zanto yana yin sa dan Allah, ya bar abin da aka haramta masa a lokacin da yake azumi. Saboda akwai wanda yake azumi kamar yadda annabi yake cewa rubba sa'imin la siyama lahu illa al-ju'. Ana iya samun mai azumi da ba ya da azumi sai yunwa kadai yake fama da ita, amma ba azumi ba. Kamar yadda akan iya samun mai qiyamul layli ba ya da komai a qiyamul laylinsa sai cika dare da rashin bacci kawai. Wa rubba qa'imin la qiyama lahu illa as-sahr. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace man lam yada qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, annabi yace to Allah baya buƙatar ya bar cinsa da shansa, wato azuminsa ba zai amfane shi ba. To idan ya zanto muna azumi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake so, muna kiyaye dokokinsa, to mu tabbatar da cewa abin nan da Allah ya faɗa na cewa la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa, mu tabbatar zai samu gare mu, za mu samu wannan takawa din. Saboda haka ita kuma taqwa tana da abubuwa masu amfani da yawa, abubuwan da take haifarwa da dan adam na amfani, musamman mutumin da ya kiyaye dokokin Allah. Abu na farko, Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa da taqwa ne mutum yake samun ilimi mai amfani, wanda zai iya rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya, ya rarraba bata da barna, ya rarraba daidai da kuskure. Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka yi taqwa, Allah zai ba ku ma'aunin rabe ƙarya da gaskiya. Ta hanyar taqwa ake samun wannan. Haka nan ta hanyar taqwa ne ake samun arziki mai amfani. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai sawo wa mutum mafita, ya azarta shi ta inda baya so. Ta hanyar taqwa ne Allah yake kankare maka laifuffukan kai, gafarta maka. in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum min sayyi'atikum wa yaghfir lakum wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli 'azim. Hakanan ta hanyar taqwa bawa yake samun soyayyar Allah, Allah ya so shi saboda yana da taqwa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu taqwa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu taqwa, yana tare da su da taimakonsa da agazawarsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun.
Allah yana tare da masu taqwa yana tare da masu ihsani. Wannan ma'iyya ce ta musamman. Allah zai kasance tare da bawansa mai taqwa ta hanyar ya taimaka masa, ya agaza masa a cikin lamuransa duka. Ta hanyar taqwa ake samun sauƙaƙe al'amura. Bawa idan ya kiyaye dokokin Allah, ubangiji zai sanya masa sauki cikin lamuransa gaba daya. wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. alci duk wanda yayi taqwa Allah zai sanya masa sauki a cikin al'amarinsa. Ta hanyar taqwa muke samun lada babba a gurin Allah subhanahu wataala. in tasbiru wa tattaqu falakum ajrun azim wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Allah ce in kuka yi imani kuka yi taqwa to kuna da lada mai girma. Hakanan ta hanyar taqwa Allah subhanahu wataala yake kare bawansa daga dukkan wani makirci na masu kokarin cutar da shi ko kaidi na masu kokarin yi masa kaidi. Allah subhanahu wataala ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Inda ku yi hakuri kuma kuka yi taqwa to kullakullan su na makirci ba zai cutar da ku komai ba. Wato Allah subhanahu wataala zai ba ku kariya daga wannan. Sannan uwa uba ta hanyar taqwa ne ake samun gidan aljanna. innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lalle masu taqwa suna cikin gidajen aljanna da koramu. Fi maq'adi sidqin suna wurin zama na gaskiya. Inda malikin muqtadir a wajen sarki mai cikakken iko shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga ta hanyar taqwa ne ake cimma dukkan wani buri, ake samun dukkan abin da ake samu a rayuwar duniya da lahira. To kuma Allah yake gaya mana cewa wannan azumi yana daga cikin abin da yake taimakawa bawa ya samu wannan taqwa, wanda ita ce sanadiyar samun dukkan wani alkhairi na duniya da lahira. Saboda haka mu dauki azumi da cewa wata ibada ce mai girman gaske, mai girman gaske. Ubangiji subhanahu wataala ya farlanta mana, ya sanya ta rukuni daga cikin rukunan musulunci, ba dan kuma dan amana wannan gatar mu samu abin da muka zo duniya saboda shi, shine mu samu yarda Allah. Wa ridwanun minallahi akbar, shine babban abin da muke fatan mu samu, shine mu samu yardar Allah. To mu rika jin cewa wannan makaranta ce yanzu muke ciki, kuma mu yi kokarin dukkan wasu darussa da suke cikin wannan makaranta su amfane mu. Mu fita mu ci gaba da aiki da darussan da muka samu a cikin wannan wata, a cikin sauran watanni na shekara. Kada ya zanto iyakar mu wannan wata, da zarar wannan wata ya tafi shikenan kuma duk darussan da muka samu a cikin mun tattara mun watsar. Wannan yana daidai da mutumin da zai shiga makaranta yayin shekara da shekaru yana karatu, ya gama a bashi shaida, bayan ya fita yayya ga shaidar da aka bashi, ya je ya ci gaba da rayuwa kamar wanda bai taba zuwa makaranta ba. Kaga duk lalacewa ta kare anan. Saboda haka mu yi kokari mu dauka cewa wannan wata makaranta ce ta kwana 30 ko 29, wanda kuma za mu samu wasu darussa waɗanda za su yi mana amfani tsawon rayuwarmu, kuma za su yi mana amfani ranar da muka je ga Ubangijinmu subhanahu wataala. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. To Allah saka da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.